Yeah, I'm back at ya. I'm back at ya. Mombasa, Kutukwao. Anywhere day, Mombasa, Kutukwao. Anywhere I go now. I just should be on your line. I should be in the door. I be double now. I love you. Mombasa, you know I'm on fire. No be peace, talk Mombasa. You know anything I know, but I have a shot. Anywhere we are doing a part, that's in love. One way love, like I did love. Oh, we know to the break. Okay, stop. Action! To, a dalilin haka wannan kotu take kokarin ta tabbatar cewa ta samarwa wato ma'aurati. Okay, a tambayar malamin da ta farko? ai shi ne za mu samu dalilin da sa. Ka shi a karka da kuma. Na ga kamar a tsorace ki ba abin da za a yi miki gaskiyar ki kawai muke bukata.